Da abin yana bani mamaki kuma yana ɓata min rai, amma yanzu ya daina bani mamaki kuma ya daina ɓata min rai. Domin jagora ya fito ya riga ya gaya mana gaskiya. Mutanen nan 'yan damfara ne kuma mahaukata ne. Shi yasa haka ji mutum ya fito ya kafa kimara wai yana gaya ma wai gwamnatin jihar Kano ba ta aiki. Da farko dai za mu ce Allah ya tsine muku, ko da yake ba za mu tsine muku albarka ba. Shi maki kullum masoyi kake so ka mai da shi, ka gaya masa magana mai daɗi. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-kalimatu tayyiba sadaqatun. Kalma mai daɗi sadaka ce. Za mu gaya muku kalma mai daɗi. Allah ubangiji ya ganar da ku gaskiya. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Yanda ba zan so Allah ya tsine min albarka ba, ba zan so kuma Allah ya tsine muku albarka ba, domin ko banza ƴan uwanmu ne ku musulmai, ƴan uwanmu ne ku Hausawa. Aƙidar siyasa ce ta raba tsakanin mu da ku. Ko a hakan ma muna fata Allah ubangiji ya ganar da ku gaskiya daga makiyan mu ku dawo masoyan mu. Duk wanda kaji ya fito ya ce gwamnatin jihar Kano ba ta aiki, to magana ta gaskiya mahassadi ne, dan bakin ciki ne, kuma makaryaci ne, kai munafiki ne ma karshe. Baya kaunar jihar Kano, baya son gaban jihar Kano. Ya fi son abu waɗanda za su ci gaba da sai da filayen mutane, suna yankewa 'yan fansho iyayenmu da suka yi gwamnati bauta shekara da shekaru, suna yanke musu albashi. An da musu da kuɗin su full ana ba su kuma on 25 an yi salari. Ga fitulunan ran ɗan a jihar Kano ana ta ganin haske, 'yan majalisu suna ta zama a majalisar bakin titi, ba su da fargabar 'yan kwatsan waya, ba su da fargabar sauro da fargabar abubuwan da suke tasiri idan lokacin duhu yayi.